Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 28. London. Bayan su afinan sun koma gida, sun tarar da Momi ta gama komai. Da haka abinci kawai suka ci suka nufa ɗakunan su. Afinan tare da zai suka shiga ɗaki ɗaya. A nan ne afinan ɗin ta kamo hannun Zainab tare da zaune da ita a bakin gado gami da faɗin. Ki wai lafiyar ki kuwa? Na ga a yadda muka tafi muka barki, to ba haka muka dawo muka same ki ba. Ko dai Umma ce ta ce ki koma gida. Murmushin yaƙi zai ta tana faɗin Afnan, yau na ga abin da ya girma ƙwaƙwalwata. A nan dai Zainab ta kwashe dukkan abin da ya fara tsakaninta da Ayyan ta faɗa a Afnan. Tsabar dariya Afnan har da faɗuwa daga saman gado. Bayan ta nutsu ta gama dariyar ne ta ce, tab, ke kuma to me kika ce masa? Murmushin yaƙi Zainab ɗin ta yi tana mai faɗin. A wannan lokaci na gabar ta bakin magana. Ai ne daga yamma babu ni babu shi, tunda na fahimci cewa shi ɗan iska ne. Kallanta ta yi, in a serious mata ta ce, no, Ayyan ba ɗan iska ba ne. Na san halin Ayyan sarai. Ba na tunanin zai miki haka. Kawai dai ya miki haka ne saboda yana son ki. To amma ki me zai hana ki ba shi dama? Ko kina da wanda yake so ne a can koke? A'a, ba ni da shi. Amma dai ni gani nake kamar ba tsakani da Allah yake so na ba. Kada fa ki manta shi dan sarki ne Afnan. Zainab ta yi magana tana mai girgiza kai. Idan dan sarki ne to sai aka yi me yake tunani? Kawai malama idan za su ki so shi, idan kuma ba za ki so shi ba to ko ki kyale shi wata ta kwace miki. Ga dama kin samu amma kina wasa da ita. To ni kenan na ce me? Ya Ayyan da yake so na tsakani ni kenan na ce ba tsakani da Allah yake so na ba. Shi da yake ke kina cewa wani dan sarki, to shi ba dan sarki bane, shi ya rima ne ma mai jiran gado. Su kawai a da na fahimce su, muddin suna son ki to fa suna son ki da gaske, kuma babu ruwansu da tsayawai duba ke yar sarauta ce ko yar gidan masu kuɗi. Kawai tsakani da Allah za su so mutum. Haka ne Afnan. Amma kina tunanin da gaske yake so na? Ni fa ina ganin kamar ba shi da wata halayya mai kyau. Murmushi ta tsake tana faɗin, wallahi to baki san Ayyan ba. Ayyan da yake ganin shi, zan iya shaidar halayensa. Mutum ne nagari, mai hankali da sanin ya kamata. Babu ruwan shi da wani hayaniya. Kowa nasa ne, sannan ga barkwanci, uwa uba ga tarbiyya, haka zalika ga ilimin addini da kuma na zamani. Idan baki aure irin wannan mutum ba, to Zainab wa yake so ki aura? Ya kamata ki je ki shawara, ki san abin da kike a yanzu, domin irin wannan damar takan zuwa mutum sau ɗaya ne a rayuwar shi, ba lalle bane kuma ta sake dawo mutum idan ta kubuce daga hannun shi. Nisa Zainab ɗin ta yi, bayan ta ɗan yi dogon tunani sai ta ce, haka ne ƙawata. Shikenan, yayin dai ga waya ki kira Umma, dan ta ce min tana son ta ji muryar ƴarta. Allah sarki Ummata, kawo na kira ta. Ni ma ina son in ji muryar ɗar tsohuwata. Ta yi magana tana mai ƙyalƙyalewa da dariya. Ita ma Zainab ɗin murmushi take yi, tana mai miƙa mata wayar. Karɓar Afnan ta yi, ta lalubo lambar Umma ta kira ɗaya, na biyu. Umma ta ɗaga tana mai faɗin, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Umma ina wuni? Afnan ta ce. Daga can ɓangaren Umma ta ce, Afnan ke ce? Lafiya ƙalau ƴata. Ya mijinki da danginsa? Suna nan lafiya Umma. Au, wai ashe zai ta faɗa miki? Wallahi tallahi zai ki rage gulma. Afnan ta yi magana tana mai kaiwa zai duka. Wallahi ta faɗa min. Ta ce ma an miki aiki kuma kin samu lafiya. Umma yanzu na warke, na dawo kamar kowace ƴa mace. Allah ma sha Allah, Allah mun gode maka. Haka ne Umma. Da Zainab take faɗa min cewa wakin hana ta taho ta barki. Umma, mama ina son insha Allahu ta zo kenan, domin ita ma fa ta samu mijin aure a nan. Ikon Allah, ikon gaske. Da gaske Afnan? Umma Allah da gaske nake. Kanin mijina ne ya ganta ya ce yana so. Da sauri Zainab ta bincike wayar tana faɗin, mu wallahi ƙarya take, sharri za ta yi min kawai. Dariya ce ta farin ciki ta subuce Umma, tana mai katse wayar. Ita ko Afnan sai fa matikar dariyar ta take, tana mai faɗin, yarinya tana so, ta gani tana so kuma tana ƙoƙarin kaiwa kasuwa. To wallahi sai ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Caraf wata za ta ɗauke shi. Ita kuwa Zainab dariya ta cika yi,
daga bisani ta ɗauki fulo ta jefa Afnan ɗin. Ita ma Afnan ɗin ɗaukar fulon ta yi ta rama, dan dai suka ci gaba da wasansu kamar wasu ƙananan yara. Bayan wata 5, bayan tsawon waɗannan watanni da suka shuɗe, Afnan da Ayyan suna zamansa cikin farin ciki da kuma nishaɗi, musamman yanzu da Amir ya samu ya sanarwa da Yasir abin da ke karkashin zuciyar shi. Haka ita ma Zainab ta amince Ayyan yana santa. Soyayya suke yi ga numfan sha'awa, duk wanda ya gansu a yadda suke to dole ne su burge shi, domin suna nuna junansu kulawa, ba sa son ɓacin ran ɗaya daga cikinsu ko kaɗan. Sai dai abu ɗaya da baya yi wa Afnan daɗi shine rashin Ayyan a kusa da ita, da cewa akalla a rana sukan yi wasa 3, amma duk da haka kewar shi ba ta fita daga cikin zuciyarta. Haka za ta matsu kuma ta kagara ta kammala karatunta a je a yi shagalin biki ko ta samu ta ji ɗumin masoyinta. Da ma kamar kullum dukkanin suna zaune a falo har da Momi kanta. Daga can bangaren waya Ayyan ta fara ruri, daukar waye yana mai dubawa. Ganin sunan mai martaba baro-baro a saman cikin wayar ya sa jikin shi ya sanyi. Babu kwari ya daga wayar, saboda muddin ya ga kira daga wajen mai martaba to tabbas akwai wani kwakwaran dalili da yasa zai kira shi, domin dai haka kawai baya kiran yaran nashi. Daga can bangaren ya ce, assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Abba ina wuni? Lafiya kalau alhamdulillahi. Ya sa Amir da Mumin taku, da fatan da suna lafiya. Lafiya kalau suke abba. To shikenan, ina Amir yake? Abba gashi can kusa da ni, okay? To shikenan. Dama so nake zuwa gobe ku dawo gida, domin ina son mu yi wata muhimmiyar magana da ku. Idan kuma za ku iya fuskanta ta a waya, to sai ka buɗe hands free ta wayar taka, shi ma ya ji abin da zan ci. Abba zuwan ina ganin zai fi ko, amma da ya Ayyan ya ce wai kada mu taho har sai ya zo ɗaukar Afnan sai mu taho tare. To shikenan, yanda ina son ku saurara kuma ku nutsu ku ji abin da zan ce ku. Gaba ɗayan suka haɗa baki suna mai faɗin, ya abba muna jinka. Yau to dama magana ce akan Zakiya. Kun san game da aurenta da yayanku, ta ce ta haƙura tunda ta ga ba zai taɓa fahimtar ta ba, shi yasa ta sanar da Momi wai a sanar da ni cewa a cikinku idan da wani da zai iya aurenta to ita a shirye take. Wani irin yawu Ayyan ya haɗe ji kake makwat ya ta da kallon Amir, shi ma Amir ɗin kallon shi yake, sannan ya juya kalli mutanen da ke falon, waɗanda su ma sun yi shiru, sun yi sako-sako suna sauraron abin da mai martaba yake ce musu, musamman Yasir da Zainab da tuni idanunsu ya ci ciko da ƙwalla. Jin sun yi shiru ba tare sun amsa mishi abin da yake neman amsar tambayar shi ba, ya sa mai martaba ta sake cewa, kun yi shiru ba ku ce komai ba, kowa kwa kan lahi ne. Dama ni dai abba gaskiya a da bani da wacce nake so, amma yanzu ina da wacce nake so kuma mun yi alƙawarin aure ni da ita, sai dai ban sani ba ko Amir. Ayyan ya faɗa. Wata uwar harara Amir ɗin ya watsa mishi da ke can nesa da shi, da ƙarfi ya magana yana mai faɗin, abba Allah ni ma yana da wacce nake so, gaskiya sai dai a bawa Zakiya haƙuri. Mai martaba ya murmushi sannan ya ce, to shikenan, dama ba wanda aka ce za a yi wa auren dole a cikin ku, so kawai dai na tambaye ku ne don in ci ta bakin ku. Sai an jima. To abba sai an jima, mu ne lafiya. Okay? Daga haka mai martaba ya katse wayar, yana mai saka ta cikin aljihun shi. Da ni falon ya ɗauka da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Ya fita mu kuma mun shiga. Wai ita Zakiyar nan dan Allah me take so da mu ne? Haba. An taɓa yin auren dole haka? Dole ita sai ta aure ɗaya daga cikin mu ne? Wallahi ni dai ba zai taɓa yiwa a min auren dole ba. Sai dai a yi maka kai Amir. Allah can rufe mana baki. Wato da can ba kai ka nuna kana son ta ba, sai yanzu kuma ka dawo ka janye ka ce wai ni za ka rubuta, ka ce yanzu inda ba na kusa da shi kenan sai dai ka rubuta ni. To ai na kai budurwarka ba wani son ka take ba, son maso wani kake. Kaga ai sai ka auri sarauniya Zakiya. Tsab Allah ya kiyaye, ni na ce maka ba na son shi. A ce wani sira kenan da ta faɗa da sauri. Yawwa ga dai shi na ai ta baka amsa da kanta, sai ka tabbatar yanzu cewa tana so na. To
na ɗan tabbatar Allah dai ya biya angon sarauniya Zakiya. Ayyan ya faɗa yana mai ƙyalƙyale dariya. Haushi ne ya kama Amir, har bai san lokacin da ya dunkula hannu ya naushi Ayyan ɗin a ciki ba. Dan su kawo dariya, kasancewar naushin ba na gaske mashi ba, irin na wasa ya mashi. A can masarautar Manami kuwa, mai martaba bayan ya katse wayar yake sanar musu abin da Ayyan ɗin ya ce shi da Amir. Cikin masifa da bala'i har da su kumfar baki, Momi ta katse mashi magana tana mai faɗin dama ai na san ba zai taɓa yiwa ba. Ba za a taɓa yi wa Zakiya halicci a gidan nan ba. Kun kyauta, musamman ma ke yaya babba. Na san ke ce kika hana yaranki auren yar kanwata. Mun gode Allah saka da alkhairi. Na fahimci saboda ban da ɗa namiji, shi yasa ake min wannan abubuwan da ake min a gidan nan. Ba haka bane. Ki haƙuri Fa'iza. Sai nake ganin Ayyan da Amir har ma da Aryan ɗin duk ‘ya'ya ne a wajenki. Amma ta faɗa cikin sanyin muryarta, yayin da ita kuma Momi cikin bala'i da masifa take cewa a'a wallahi ba ‘ya'yana ba ne, domin da suna amsa sunan ‘ya'yana da babu yadda za a kawo musu bukata ta su bijire min. Na san inda a ce ke ce yaya babba ke kawo musu wannan bukata, to wallahi ko ba sa son auren yarinya dole ne su so ta, ko da ko ba sa son ta a cikin zuciyarsu. Sai ni da suka raina saboda sun gaba ni bace na tsuguna na haife su. Ba komai, rayuwa ce. Wallahi ni sai yanzu ma nake takaici da dana san da rashin haihuwa ɗanan namiji da ne, da yawo share min hawayen da ke zuba daga cikin idanuna. Kuma wallahi da babu wanda ya sai ya mun iko da shi a masarautar nan. Ta ƙarashe magana tare da yin kwafa, sannan ta miƙe daga saman kujerar take ta wuce cikin ɗaki, tana ta bala'i da masifa, dan bakinta har wata irin kumfa ta masifa yake. Haba bebi na, ki kwantar da hankalinki. Wallahi in dai aure ne tsakanin da Zakiya babu shi, kuma na yi miki alƙawari. Shi fa mai martaba in dai har muna son abu to ba zai takura mana akan dole sai mun yi abin da yake so ba, sai dai idan abin ya taka haƙƙin addinin musulunci. Sannan ki sa a ranki cewa aure na da ke babu fashi. Kwata-kwata saura kwana nawa an ta afla ɗin ta kammala karatunta. Na san ita kaɗai muke jira, tana kammala za a je a shagalin biki ta ita da yaya. To kin ga daga nan nima sai a haɗa da namu. Yanzu nan ma za mu samu waya mu kira yaya, sai mu mishi bayani. Za a je a faɗa a abba, daga nan sai a je kogi nema min aurenki. Ko ya kika ce? Murmushi Zainab ɗin ta yi tare da sun koyar da kanta ƙas, tana mai ci gaba da faɗin. Ni dai kawai roƙona a gare ka riƙe min alƙawari, dan Allah ba na son a ce ga ranar da za a raba mu. Hakan ba zai mun daɗi ba. Please dear, take promise for me. Na yi miki alƙawari baby na, amma dan Allah ki dariya na gani. Haɗari ta sake yi, ai ko Ayya na shiga cewa ka mota nan. Ai bata san lokacin da tun tsiri dariya ba har da kyakyacewa. Washe gari da safe, bayan Ayya na kai Afnan makaranta, wannan ƙawar ta ƙara dawowa ta zauna a kusa da ita. Haushi ne ya ƙara kama ta. Afnan ta ƙara matsawa ba tare da takula ta ba. Miƙe Hassana ta jiki babu ƙwari za ta bar wajen. Da sauri kuma Afnan ɗin ta roƙo hannun suna mai faɗin, ina kuma zaki? Zan tafi ne tunda ba kya son kanina. Wai faɗa miki ba na son ganin ki. Ki dawo ki zauna. Murmushi Hassana ta yi. Ta dawo ta zauna tana mai kallon Afnan ta ce, ko dan Allah me yasa duk wulaƙancin da nake miki baki haƙura da daina zuwa inda nake ba? Na ga waɗancan ƙawayen naki, su ba su ishe ki ba ne, dole sai kin zo inda nake? Ba wai haka ba ne, a tsarin rayuwata tunda na shiga makarantar nan babu wadda ta sami, babu wacce ta yi min sama da ke. Tun daga kyawun halinki, tafiyarki da kuma tarbiyarki. Amma su gaba ɗaya ba su da hali, haka zalika ba su da tarbiyya. Da cewa mahaifina yana da tarin dukiya, mabarkacin faɗa miki wani sirri. Mahaifina shine Prime Minister na ƙasar nan. Ban taɓa jin kaina a matsayin wata ba, sannan ban taɓa yin wani abu na rashin da'a ba. Idan ban da kima babu wacce ta san, babu wanda a makarantar ne ya san cewa ni 'yar gidan Prime Minister ce. Babban abin da yasa nake bibiyar ki shine kina da hankali, tarbiyya, ƙoƙari, ga sanin ya kamata. Domin a kullum idan na koma gida sai na ba wa mahaifina labarinki.
shine mahaifina yake ma ƙara ƙurfa min gwiwa akan cewa irin ku ne ya kamata a yi abota da su. Don Allah ina son ki bani dama na zama ƙawarki, abokiyarki. Murmushi kawai Afnan ta ce, tabbasa halayya ki tamun, sannan kin burge ni duba da jajircewar da kika yi na ƙulla abota da ni. Kin gani nan ina da aure, sannan yayana shine ya hana ni kula kowa a makarantar nan. Ya ce babu ruwana da mutane daga mace har namiji. Wannan shine dalilin da yasa kika bana sauraron ki. Aure kuma? Hassana ta yi magana tana mai riƙe baki. To kuma da shi ta ci gaba da magana tana mai faɗin. A nan kuke zaune da shi mijin naki? Ko dai wannan da yake kawo ki makaranta shine mijin naki? A'a. Ba shi bane. Shi din kanin mijina ne. Okay. To waye shi mijin naki? Ina ga ma kin san shi. Na san shi. Na san shi fa kika ce. Babu mamaki san shi. Amma makanci Hassana ta ce to waye shi? Kin san Dr. Lion? Zaro ido Hassana ta da madaukakin mamaki ta ce, wai Dr. Aryan kike nufi? Shi nake nufi. Masha Allah. Gaskiya kawata kin yi dacen miji. Na san shi. Ai abokin aikin yayata ne ma. Ya sunanta? Afna ta tambaya da sauri. Ita ma likita DJ. Kin san Dr. Malisha? La wallahi na santa. Na gane ta. Tabbas za san Dr. Malisha. Ashe ya rikice. Ai ko dai ba ku kama ba. Da ya maga tana mai kyalkyalciya da dariya. Ito yanzu kin san abin da zai faru? Ba nan boro yake. In ya so idan na je gida zan kira ki sai ki kanan bata. Okay to babu damuwa. Daga haka ne Hassana ta ba Afnan wayarta. Dan take Afnan ta saka mata nambar waya. Sannan suka yi fankwana kowace ta kama gabanta. Bayan shekara 5 taro ya yi taro domin wajen ya cika fakil da mutane, yan uwa da abokan arziki. Kowa ka gani fuskar shi dauke da farin ciki. Babban makaranta ce da aka kawo tare da kayan kyale-kyale da kuma na more rayuwa abin gwanin ban sha'awa. Daga can gefe ko iyayen yara ne kama da yan uwansu suna da zaune don taya yaran nasu farin cikin kammala wannan babban makaranta da suka yi. A can gefe guda kuwa na go wani sashe da aka tanadar wa sarakai da kuma manya-manyan shugabannin ƙasa, cike kuwa da mai martaba da ke wajen zaune ga kuma dogare a gefensa. Sai kuma Aryan yana zaune a gefen shi na dama, ya ci ado irin na yaran sarakai. Yana sanye cikin wata alkyabba mai shegen kyau da kyalkyali. A fuskar shi kuma yana ɗauke da wani gilashi baki. Kowa ka gani a wurin kallonsa yake, ba musamman 'yan matan da ke wajen waɗanda suka mutu da soyayyar shi. Aryan kuwa sai faman baza ido yake yana mai neman inda zai hango masu yiyar shi kuma a bar ƙaunar shi a to Afnan, saboda tsawon shekaru kenan ba tare da ya ganta ba. Da haka zuciyar shi na kakare da kewarsa na yau sharabo. Ɗaliban makarantar aka fara kira, ana sallama su ɗaya bayan ɗaya tare da ɗaukar satifiket ana basu game da kyaututtukan da suka samu. Kowace yarinya idan aka kira sai danginta sun je su nuna farin ciki a kuma yi hoto. Sai dai shiru-shiru Aryan bai ga an kira Afnan ba. Haka yasa ya kira Yasmin yake tambayar ta akan me yasa har yanzu ba a kira Afnan ba. Kewa ina antin taku? Dariya ta yi ba tare ta ce da shi komai ba, wanda hakan ya sa ran shi ya ɓaci. Ya kalle ta cikin ɗaura fuska ya ce, ina tambaye shi shine yake min dariya? I'm sorry yaya, anta Afnan tana ciki, ita ce ta ƙarshe. Amma makance ya ce kamar ya ita ce ta ƙarshe. Saboda ta kyautar babba ce, ta fi ta kowace ɗaliba, domin ita ce ta samu Best Student of the Year, wato hazikar ɗaliba wadda ta fi kowace ƙoƙari a wannan shekarar. Murmushi ne ya subuce a Aryan. Haka ya sa ya sosa kanshi sannan ya koma wajen zaman shi, yana mai ci gaba da kallon ƙofar da ɗalibai suke fitowa. Daga can ya ji an ce, yanzu kuma za mu kira hazikar ɗalibarmu wacce ta fi kowace ɗalibar dagewa da mai da hankali a wajen karatu. Hakika malaman makarantar da muna alfahari da ita. Ƙarin kuma za mu yi jan hankali ga ita wannan yarinya da kuma sauran ɗalibai mu masu na cikin makaranta da kuma waɗanda ta kammala. A kowane lokaci muna buƙatar samun haziƙan ɗalibai kamar ta, domin yarinya ce mai kyau da ƙwarjini, ga kunya, babu ruwanta da wani ɗalibi namiji ko mace. Hatta ƙawayenta
babu ruwanta domin ita ƙawayenta littattafai ne. To mai zai hana sauran ɗalibai su ma su yi koyi da ita? A yanzu dai saboda ƙarancin lokaci za mu gabatar da ita a gurguje. Ba kowa ba ce wannan ɗaliba face sarauniyarmu kuma gimbiyarmu a masarautar Manami, wato Afnan Abdullahi AY. Cikin takun kasaita na hango wata kyakkyawa budurwa wacce bata wuce shekaru 21 kacal a duniya ba. Kyakkyawa budurwa ce ta gaban kwatance, tana zanye da wata doguwar riga ta atamfa, sai rigar graduation da ta dora a saman kayan nata. Gashin kanta an yi mata fakin da ribbon, sai gashin da ya dan sako a gadon bayanta, ta kuma dora hula a samai. Cikin takun tana kasaita irin na manyan mata ta shigo, fuskarta tana dauke da kayataccen murmushi wanda ya sa dimple ɗinta guda biyu suka bayyana. Har ta karasa inda shugabannin makarantar suke, nan da nan aka shiga yi mata tafi game da taya ta murna. Wasu samarin makarantar ne suka kawo yin gulmar suna masu faɗin, wai dama haka yarinya can take da kyau, amma shine saboda bakin hali irin nata take rufe fuskar tata. Shi ko Aryan gabaki ɗaya haushi ne ya kama shi, dan jin yayi wani kululun bakin ciki ya tokare mashi a makoshi, ganin yadda halittar Afnan ta bayyana ga kuma zubi da tsari na cikakken budurwa da ya bayyana a cikinta. Miƙa mata abin magana aka yi, yayin da ita kuma ta karɓa cikin natsuwa ta fara zuba turanci, sai dai mu anan da Hausa za mu karanta mu kasancewar masu bibiyar mu Hausawa ne. Afnan ta fara magana tana mai faɗin, da farko dai zan fara miƙa godiya na ga mijina abin ƙaunata kuma abin farin ciki na, wanda shine jagaba wajen wannan farin ciki nawa. Domin ba don shi ba da yanzu kila bana raye a wannan duniya. Ina miƙa godiya ga 'yan uwana da kuma danginsa da ma momi wadda ta kasance uwa a gare ni. Mijina shine farin ciki na, shine abin alfahari na. Ina wa kowace mace fatan samun namiji kamar yayana, domin shi ɗin na daban ne a cikin mazaje. Yayana, na sani cewa kana zaune a nan kana jin dukkan abin da nake faɗa, to ina miƙo godiyata a gare ka sosai da sosai yayana. Kamar yadda ka faranta min, Allah Ubangiji ya bani ikon faranta maka kai ma. Nan bakinta ya sarƙe, ta kasa ci gaba da maganar da take saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Shi ma Aryan ɗin da yake zaune da ne idanun shi suka cicciko da ƙwalla, har bai san lokacin da ya miƙe ya fara taka a hankali zuwa dandamalin da ake gabatar da wannan taron ba. Ƙarasa ya cikin takun natsuwa, yana zuwa ya riƙo ta, nan take suka haɗa ido. A hankali cikin murya mai daɗin sauraro ta ce da shi, yayana, nam Afnan, ya isa ka ko? Yayana, na yi kewarka ne. Da ƙarar shi magana tare da fada a jikin shi. Nan fa ta fashe da kuka, shi kuma ya kankame ta. Ai kuwa tuni mutanen da ke wajen hankalinsa ya dawo kansu. Tuni mutane suka cicciro kyamarorin da ke wayoyinsu suka ɗaukar su a kyamarori. Gabaki ɗaya wajen ya yi tsit, ba ka jin motsin komai face ƙarar sautin ɗaukar hotuna, kafin daga bisani kuma aka kawo tafi, domin ba ƙaramin burge mutane suka yi ba. Hatta shi kan shi mai martaba da ke zaune a wajen sai da abin ya burge shi, musamman irin kulawa da ya ga Aryan ya ba wa Afnan. Bayan komai ya lafa ne, aka ba wa Afnan kyaututtuka na musamman, sannan momi ta roƙi alfarma ta zo ta hau saman dandamali da yi wa ɗaliban gurin godiya da ma manyan mutanen da suka samu halartar wajen. Kana da gibsan ta musu albishir na ƙayataccen walimar bikinsu da za su gabatar a danginsu. Sannan ta ce tana gayyatar kowa da kowa zuwa masarautar Manami, ba ta ɗauke wa kowa wannan shagalin ba, muddin yana da iko. Sannan ta ƙara da cewa akwai jirgi kyauta wanda zai jigilar dukkan waɗanda za su je wannan walima, da haka ba a buƙatar mutum ya kashe ko sisin kwakwai shi. Daga haka ta yi wa kowa sallama, sannan ta yi wa ɗalibai waɗanda aka yayi fatan alkhairi da fatan Allah ya ɗaukaka darajarsu. Ta masu sauraro, ma bari mu dakata a nan duba da halin lokaci. Ni ma ina yin masu bibiyar wannan channel tamu fatan alkhairi da fatan Allah ya cika mana burarrakan mu na alkhairi, ya kuma ɗaga darajar ku zuwa can ƙololuwar sama. Bari mu dakata a nan duba da halin lokaci, sai a tara a shi na gaba da za ta ka a cikin labarin da muke kama ku na Afnan mata maza, wanda marubuciya Hafsat Umar Dangora ta rubuta.
Ni kuma Abubakar Sadiq ka kawo muku a wannan channel ta mu ta Hausa Labidi nake cewa idan wannan ne farkon zan ka a wannan channel ta mu sai ku danna mun subscribe sannan ku tauna alamar karsarwa to ya daga sadu ku samu sabon shiri kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa sannan ku share wannan bidiyon ga abokan ku duk su Facebook sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba kuma section mu ke kawo muku a huta lafiya.